tare da taimakon da kan. Dan Allah ya sunanka. Kuma a ina kake? Kada ki sake min maganan wani ɗan namiji in har kina tare da ni. Hijab kenan. Gaya ne. Haɗu. Ko kai ne ka gan shi. Ka ga ƙoƙarin da ya yi. Sai ka jinjina masa. So sa, so rayuwa. Amma ƙauna ta fi dacewa da ma'auni a kan so. Ba a jin kukan sauro sai an kasa kundi. Sauraro daga gidan talabijin na FKD. Har yanzu masu bincike sun kasa gano musabbabin gobarar da ta auku a kamfanin Abdulmaji Abdullah, wato MIS Group of Companies. Manema labaranmu sun samu damar yin hira da shi Abdulmaji Abdullah, wato mai kamfanin, inda ya ci gaba da cewa rayuwa tana tafa kan turba biyu, na daɗi da na rashin daɗi. Wato a duk lokacin da na tsinci kaina a kowanne na kan fawola wa Ubangiji abin da zan iya cewa ke. To yanzu yana nan ya kai ga ya isa, no more question. Abdulmajid Abdullah kenan kuka ji daga bakinsa. Daman masu iya magana sun ce waka a bakin mai ita ta fi daɗi. Abdulmajid Abdullah. Me kenan? Aure. Insha Allah ba za a yi wani ba. Layi nuna mini lokaci.
sai su kawo filar da yare zuwa yamma an gama. Yo, ko gobe safe za ku isa kuzuki danka. Yawa. To, sai an jima ko. Thank you. Hello. Hello. Okay, call me back in 5 minutes. Ina da discussion ne. Ya kai ba kuwa. Wace ce? Ta gano da gani. Ka ce mata ta shigo. Kuma jajen abin da ya faru da kamfaninka. Na gode sosai. Sai an kwana biyu zan sake zuwa. You're welcome. Thank you. Yadda ke ji da kanki na ta cin gagar ta bata komai. Wai ma Ashfat ya tsakaninki da Hisham. Matsayin Hisham daban yake a kurina. Matsayin Abdulmajid daban a kurina. Kun gane ne? Ba a sabo da jaririn tsuntsu. Da zaran ka kama shi ka sa shi a keji. Da zaran ya yi fiffike, tashi zai gudu ya bakka. Ka mai hankali ya gane. Da dalle zan yi haya ga rufin ruwa a ƙugun tsohuwa sai ta ɗora lamarji. Damun ba kenan abinda ke damuna da kuma. Dan Allah ya sunanka. Kuma a ina kake? Ke baki sanni ba kuma baki neme ni ba. Ashfat, kwana biyu ban ganki ba. Sai na ji ni kamar marana.
raina ni ba ban ga komai ba kalli da kyau ga gajimare kalinki ayi wani to barin ga miki in tunanin wani ma kike ka gane ne so afwan nan fashi idan ka ja shi zai tsinki na ga miki nusu fiton da mijin da zaki aura in kuma ba haka ba ni san fito miki da wanda ya kunta mun a rai ko ma wane ne kina ji na to baba san fito miki shi inshallah nice wanda kai ina kai ina soyayya da duk wata kin wanda sun tsaye ce da ta san da su kore ko hisham ga ya musu gaskiya ka goke su domin soyayya kanta rayuwa ce kuma me sa'a ne kadai yake iya samun ta kore ko soyayya rayuwa ce
kuma idan har ta shigo hanyar ba ka buri ta kowace ma saboda haka ni na yanke shawara saboda Faris mun samu baban soyayya yabin lalle Hisham ya kawo sai dai mai fatan Allah ya yi ba Hisham na da gaskiya Allah ya sauke amin Zan shiga da ku. Ashman, yanzu Allah ya kama lokacin da zaki mulki dake banki. Dan shi zama aure, haƙuri yake. Domin kayan kanmu mu ma haƙuri muke yi. Ni na yi, bari na bari. Shi ne kuwa zaman aure. Dan ka sai miki ki ki dan ka sai miki bari ki bari shi ne mun aure sun dauka ashe ke amarya ce abun ma ko musan sai a layi miki taji ni kuke za abin da ya mun mamaki ko shawarta ta fi biyu ba to shin yana gidara da kudi ne wallahi tallahi ina gidara da kai na gidara ki da daki mutum ki to abu ne da inda kudi ne ai duka abu na kanci kai da ka zauna da mugun da baka san shi ba ma ka zauna da wanda ka sani Na zo ne in gaya maka. Ba fita ta aka ciyo ni ba. Da har za ka kai akwatin aurena ba tare da ka shawuce ni ba. Ni kuma sai nake gani kamar akwai dangantaka ta kauna tsakanin mu. Kauna wace iri? Kauna ta aure. Ban taɓa soyayya da wani ɗan namiji ba. Ko kai ma abin da yasa jarumtakar ka ne yasa na kula ka. Yanzu na gane cewa ke irin wa'annan mata ne da ba za ku taɓa hau ba. Ko ta kusa da kasa bai da ku. Ka buɗe kunnuwanka da kyau ka saurare ni. Ba ka mun ba kuma ba zan aure ka ba. Ba zan aure ka ba. Ba zan aure ka ba. Ashfati. Eh bari. Zuwa ta wai ba za ta aure ni ba. A ta aure ka ba. Lallai wannan ne ba. Kuma.
manta da duk wata maganar soyayya tunda ita ba laifinta bane. To Paris kuma bai manta da ita ba yazi. Yarinyar da Arga an biya su dakin ta. Magana manta duk bata taso ba dan kawai mutun ya suma sai a ce za a ji abin ne. Ai biyan sa daki ba shine daurin aure ba. To sai ka je ka daura ma auren. Wannan kuma wata magana ce ta daban.
ya mai shari'a Abdulmajid Abdullah da ake tuhumarsa da laifin kisan kai kasancewar wannan abu zai kasance kuskure ne ba wai ganganci ba ya mai shari'a ban gamsu da wannan bayani da yayi ba ya za a yi mutum yayi laifi ya kuma amsa laifinsa musamman ma laifin kisa ya mai shari'a ina roƙon wannan kotu da ta yanke wannan hukunci bisa adalci na gode mai shari'a Bisa bincike da kotu ta yi da kuma report da muka samu na 'yan sanda wannan kotu ta yankewa Abdulmajid da biya biya na naira miliyan 2 da rabi. Labai a ganin ka wannan kesin ya kai karshe ko kuma akwai saura? Eh, kesi ya gani. Domin amin biya, wannan biya, babu wani saurin da ciki. Da taimakon lawyer na yi nasara a kesin. To jama'a, masu iya magana sun ce, iya ruwa fit da kai. Abdulmajid Abdullah kenan kuka ji daga bakinsa. Wannan yayi daidai ba sai da na gaya muku mu sanar wa yaya kuka ce wannan lawan zai iya gashi yanzu mu rasa dan uwanmu kai a bari ya huce shike kawo da rabon wani dan haka mu sanar wa yaya ta waya da wuri-wuri saboda mu tabbata mun dauki fansa cikin gaggawa akwai da alwashin wani ba rangwame bane dan haka wallahi ba sanar Tun wannan abincin suka jawo. Kin san ko baki san shi ba zan iya daura miki aure da shi? Sai na gaya mata abin da ke ciki. In ma baki san ko shi waye ba bari ki ji tsakaninmu da ma'aifin Abdulmajid. Ai kuwa na ɗauka tafiya nan sai bayan sati uku za ka dawo. Sai ku biye sabon haka. Ai kuwa na ka gamu da Farida. Dan nuna zo na yanta na ce bayan kwana goma za ka dawo. Bai zai turbin da fuska. Wato yanayin soyayya ba ya canzawa izuwa to. Allah ko? Allah kai. Abdulmajid ya karatu? Abdulmajid ai akwai himma. Akwai himma, yaro ne mai himma ƙwarai. Ga hankali. Likita ta ce, in ba a yi operation ba za mu iya rasa ranta. Ai dole in je in nemi kuɗi. Duk inda yake saboda cecen iyata. Masu ruka ya taka dira. Ani? Kuɗi zama kuɗi a tiyata. Ka san babu bashi tsakanin yar kai. Na gode Alhaji. Allah ya kawo ran da zan saka maka ko da raina ne. Karkada. A gani? Insha Allah za a yi tiyata nan cikin sa. Kuma ina so in ma albishir. In Allah ya yarda ɗana Abdulmajid na kama ɗanka Ashfat, insha Allah zan haɗa su. Allah ya yarda nufin ka na alkhairi. Na gode Alhaji. Karkada. Na gode. Sauka lafiya. Babu inda ba mu bincika ba babu labarinsa. Wata kuɗi ba a gan shi ba wa isi ne ko ina raye? Insha Allah ina raye. To, Allah isa.
Jama'a kuna sauraron babban gidan radio na ƙasa sanarwa. Shahararren ɗan kasuwan nan Alhaji Abdullahi Al-Khalil ya bace. Yau kimanin wata uku kenan. Ana cikin shahararren ɗan kasuwan nan Alhaji Abdullahi Khalil wanda ya bace yau kimanin wata uku kenan ba a san inda yake. Duk wanda ya ganshi ko ya ji labarin inda yake ya taimaka ya tafi ofishin ɗan sanda mafi kusa. Shahararren ɗan kasuwan nan Abdullahi Al-Khalil ya bace yau kimanin wata biyar kenan da suka wuce. Wannan abu ya tsaya mun a rai mai na bani tsoro. Mutum da dindin dukiya a neme shi a rasa ya bata bat. Ani ba abin da yake tsaya mun a rai irin fanni da dafin waje. Ai zumuncinmu da Abdullah zan tashi tsaye rike da kyau. Tun daga nan bayan wata ɗaya ma'aikaki zai nutar su a wajen aikuwa sai na yanke zumuncin da ke tsakaninmu. Lokacin da ya zo zai aure ki ban tsaya na yanu dogon bincike ba saboda lokaci ya yi da zan sa kamar a rayuwata. Abba, ka yi haƙuri, na san na ya kuskure. Abdulmajid shi ne ya ce. Alhaji. Tun ga abin da ya shuɗe, a ci a ba yaran da abu. Ai, ta riga ta ɓata komi, abin yaran da ci. Abba, abin iya zai zan ji mun bashi. Na muke zai. Alaikum. Ina yi ninka? Lafiya. Lafiya? Na zo da mani duba abinci. A yi abin nan garin kwata-kwata. Ina ya koma? Ya koma Lagos kwata-kwata. Za mu kusantu bai? Ba mu haɗu ba wallahi. Kawai yanzu ya zan yi. Mai kin sa Dito. Kafin yanke airport din zai ke kunsa ba ki sa. Ingari. Airport. Airport ita bi. Yanzu same shi. Gudu zaki yanzu. Mun nan garin kan ya riga ya wuce.